Hai! Gaskiya ne, hattara riga marar wuya. Bakan da miya, zero sakar mini sauti. Mai rabo ya samu, shi ko marar rabo ya koka. Duk mai ido ya zo ya yi kallon dinkin gadar zare ya barke. Kuma dangin rashin fadar alfanu sun gane gaskiya sun take. A yau muke da damar aikin kayan gidan mudummin girki. Hai! Ba a iya yi wa dambuwawa in an kiya kusai an shaƙe. Rabo shi kama dare wani suna har ma ya ce mahutar bawa. Hayya! Ba wai dan tuwo ciki ya gabata ba yaro ka daina kukan yunwa. Kama daina takamar kasha ta wuri karka kama kaifin bawa. Ado na gwandani na shirya, yau zanai da ka da jirmin kirya. Hai! Matan gida ku dauro ne ya, amma manyan ku wanda yar yarinya. Mutum da ya baya daukar daki ko uku tangal zasi. Waƙar mu taimakon sanadin girma gunmu makiyaya zasi. Tun kan mu zo cikin sha'aninta mun san falaki mun san nasi. Aljanna mai rabo kan samu ba a siya da ƙarfin sisi. Na gode kaligi da ya bar ni da waƙar ga ko ina ta kai ni. Duk mai gudun tofa ta baki na kar ya yarda ma ya tabo ni.